Kuma Abdullahi ɗaya zango ma'ana Adam ɗaya zango amini kake a gurina ɗan uwa kake a gurina ina mai shawartar ka daga yau kar ka sake ɗaukar izu 60 ka riƙe don kai rantsuwa da shi don waɗanda suke zargin ka daga wasu abu ka bayyana wa al'umma lallai so kake sai ka gamsar da mutane. Idan mutum ya zama nagari ba shi zai yi tallar shi nagari bane, Allah ne ke tallata kai nagari. Idan ka zama na banza ba kai zaka tallata kai da banza bane, Allah ne zai tabbatar da al'umma kai ba mutumin kirki bane ba. Shin wanda suke sukar ka adadi zan ba an gaya masu masu sarki, an gaya ma mutanen arziki, wala Allah darajar ka ba ta fi tasa a gurin ubangiji, wala Allah saban da kake shine mafi kankantar sabo nasa shine mafi girma. Har da wani zai soke ka ka zo ka ce za ka yi kokarin kare kanka. Adadi zan sai ka hakuri da abin da zan gaya maka. Rigar siyasa ka dauka ka sa a jikin ka. Ita rigar siyasa ka yadda jariri ma zai iya zuwa ya kama ta baya ya keta ba wani abu ne ba, kuma ka daina zama da gaiwa ka. Yau idan mutum ya soke ka kai ma sai ka yi hakuri ka dauko littafin ka da bincike za ka iya gano wani Allah abin da za ka iya zuwa kai ma fito ba albarkacin bakin ka akai. Babu wani mutum da zai iya zuwa ya soke ka ko ya soke sana'ar kuma sannan ka ce wai za ka zo ka kare kanka ne masa da martani. Wannan ba daidai bane, kar ka sake mero da kowa martani a irin yadda ya soke ka kai ma da kara masa naka sai ka tuni zai faɗa. Kuma akwai wani kuskure da shi wanda ya soke ka ne cewar a masana'antar da muke ko kake yawan zunubin mu ya fi alkhairin mu yawa. To bari in gaya ba ƙarya kake yi, kai ma a masana'antar da kake zunubin ka ya fi alkhairin ka yawa. Dan ni zunubi na bai fi alkhairi na yawa ba. Na yi imani da wanda ya halarce ni. Idan wannan sana'ar ita ce sabon da nake to shine sabon da nake tsakanina da wanda ya halarce ni. Ba ta yadda za a yi ka zo ka soki sana'ata ka ce ba zan soki taka ba. Idan na karantar da mutane yau abin da nake afin ni sako nake turawa, kai ka tara mutane ka gaya musu abin da ba gaskiya ba, ƙarya kai ma kake gaya musu. Idan kwangila aka ɗauka ka ci mutuncin mu ko ka ci mutuncin abin da zan ka yi kaɗan. In ka taɓa shi sau ɗaya sai mun taɓa ka sau dubu. Kai baka da abin faɗa a kanmu, mu muke da abin faɗa a kanka. Ba bi hitar da zika ba. Almajirai ne, mun san me muke yi, muna da tunani, muna da iyalai, muna da al'adunmu. Kamar yadda kake takamar musulmi ne kai, mu ma musulmai ne. Yadda kake almajiri, mu ma almajirai ne. Babu wani kure mu ne, kai baka isa ka gaya mana komai ba, kamar yadda mu ba mu isa mu gaya maka ba. Ta wani bangaren ma a professional bangaren aikin mu za mu gaya ma, kai ko a bangaren ka babu professional. In dai za ka yi magana da alkur'ani da hadisi muna da shi mun san sa za mu gaya ma abin da kake yi. Kar ka sake zuwa ka soke mu. In ka soke mu so dai wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa sai mun soke ka so dani. Waye kai? Ina baka shawara kai kuma adami zan gwana da kanka. Kar ka sake daukar Qur'ani in su ka ce kana so ka kubuta daga zargin da kake maka. Ba za ka kubuta daga zargi ba. Rigar siyasa ka dauka ka sa a cikin ka shirya kare kanka a cikin al'umma. Na gode.